za ba wato gawuna mandate gobe kenan a babban birnin tarayya na Abuja, wanda kuka sani cewa shi da Abba Gida sun ji appeal court gobe 15 za su haɗu a wato a babban birnin tarayya na Abuja. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin al'umman maza da mata. Kamar da kuka sani wato 8 ga watan 11 shekarar 2023 wato an shiga appeal court wanda aka je kuma ce babban birnin tarayya na Abuja kenan, wato tsakanin Abba Gida da kuma gawuna wanda suka shiga wato court din appeal shiryansu na wato na farko. Mai sauraro, sanin kanku ne cewa a kwanakin baya a tribunal court an soke ma Abba kuriya 16,800 a tribunal court, sannan kuma a nan wato appeal court sun ce a dawo ma Abba da kuriyansa 16,000 da aka cire mai, sannan kuma a fara sabon shari'a. Sannan kuma appeal court sun ce su ma tribunal court tara bisa ga hukuncin da suka yanke ba daidai ba ne su yi wannan hukuncin hakan. Saboda haka an daga karin nan zuwa wato 15 ga wata shekarar 2023. A bayan haka jihar Nasarawa State su ma suna da wannan shari'an a ranar 15 ga wata shekarar 2023. So a shashe nuna kamar cewa wannan karan da wato Abba ya dauka karan, a shashe nuna kamar cewa wannan karan da Abba ya dauka shine da nasara a cikin wannan tafiyan. A shafakan sada zumunta alamun kamar cewa wato jikin gawuna ya yi sanyi gaba daya, babu wato wani abubuwan da ake yi na gawuna kuma a cikin social media sai ko wato Abba na ke nunawa a kowane lokaci. Kuma na gan kamar cewa wato mabiyin Kwankwasiya ko mace gidan Kwankwasiya suna su cigaba da addu'o'i kuma a kowane lokaci. Sannan kuma shi gawuna ya ce ko a ransa shi ba da jin fargaba cikin zuciyarsa cewa wannan gwamna shi ba zai samu wannan kujeran ba. Muna addu'an Ubangiji Allah ya tabbata mana alkhairi gaba daya cikin wannan tafiyar da za yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.